kowa ke samu ya tsaya ba, ke kowa kin tsaya. Mr. Haris, naga mutane suna zuwa suna tafiya, naga soyayya tana canzawa, amma ke kin tsaya ya gefe na. Ko da lokacin da komai ya rikice, lokacin da na yi rauni kin tarfafa ni, lokacin da na yi shiru kin fahimta. Ba kalma kawai ba ce soyayya, aiki ne da kika nuna min. Ba zan iya kiliddige alherinki ba, domin sun fi yawa a raina. Duk lokacin da na tuna da ke, zuciyata tana cika da godiya. Na gode da ke da soyayyarki, na gode da kasancewa tare da ni. Duk abin da na rasa a duniya, na same shi a cikinki. Na gode da ke, ke ce haskena, da ke haskaka rayuwata. Mr. Haris yana fada da gaskiya, ba zan manta da ke ba. Wasu suna alkawari ba tare da cikawa ba, wasu suna barin ka hanya. Amma ke kin zama daban, kin tsaya har zuwa yau. Idan na kalli rayuwata yanzu, ina ganin canji da yuka. Ba saboda ni kariwa da saboda ke da kika taimaka min. Idan zan iya saka sunanki a zuciya, zan yi hakan ba tare jinkiri ba, domin irin soyayyarki ba a samun ta ko ina. Na gode da ke da soyayyarki, na gode da kasancewa tare da ni. Duk abin da na rasa a duniya, na same shi a cikinki. Na gode da ke, ke ce haskena, Ko da rayuwa ta kawo jarabawa, ba zan manta da ke ba, domin ke ce dalilin murmushina da farin ciki na gaskiya. Na gode da ke har abada ba zan bai mantawa da ke ba. ko lokaci ya wuce Ya canza komai.